Assalamu alaikum jama'a, my name is Stephanie Maza da mata kamar yadda kuka sani sunana Sarah Aloysius Wato taku yar kabila. I've been meaning to make this video amma I've been working so hard, so shi yasa ban iya nayi ba. Ina son in yi godiya sosai, ina godiya matuka da waɗanda suka bibi shirin yar kabila daga season 1 zuwa 2. Kamar yadda kuka sani, last week mun sa season final din mu, wato episode 13 na season 2 din mu. Season 2 wato ya zo ƙarshe. Yanzu mun koma location already, muna aiki akan season 3. Amma ku ci gaba da bibiyata duk shafukan sada zumunta na domin kasancewa so that you guys would stay updated akan duk wani abin da muke yi. Insha Allah, nan ba da dadewa ba za mu dawo da yar kabila season 3 with full force da abubuwa sabbi cikin shirin. Ina mai godiya sosai, na gode. Thank you so much, I love you guys, bye. Yaji haka ya naga kabobin ki kamar kin sa safa. Mun ga duk mutanen garin nan, ki gane cewa nan local area ne. Kowa yayi ba yarinya ta mata ba. So tara ta yi a wayarsa. Mu ba zai yi mu zuba idanu a ci mutuncin yarinya har aka ce ta. Kowa mu dawo mu zo mu zauna mu ce ba za mu dau hukunci ba. Dole mu mataki na shari'a. Rape keep occurring and reoccurring and reoccurring in our society. Case na rape ko a birni ko a kauye, yanda mutane suke ganin shi, it's more than that. Ba haka yake ba. In ba dora matalla ba, me zamu ci? Ba mu abinci yake ba, ba mu yake ba? Dole dora matalla ta nan zamu samu hanyar da zamu dinga ci muna ji a gidan. What? Talla? Saboda kina dora mata talla, shine asararki. Kidan ga zuwa ke neman abinci, ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma tattara ina ina ba in koma gurin yar kabila. Daga an magana sai ku ce matan Hausa, kuma da madankali sha kushi, ana cin ma ana kushi ne. Ku me yasa ba ku yin shigar da zamu so ku? Kawai mace ta to gandan gandan, ba ta rereyen miji, ba shagwaba, ba komai. Duk ba haka kuke ba? Wato ke munafika ko? Kin zo garin mutane, kina kwace mana mazajin maganar nan ko? What? How on earth? Sono zan faɗa miki, fita a sabgan wannan mutumin. Ki fita a sabgan sa, ba mutumin kirki bane. Yana da wata mugun manufa a cikin zuciyarsa a gare ki. Ƙaunar ki da soyayyar ki da dubi kakatu a zuciya. Ka same ta direct kai magana da ita. Yawwa. Direct din hanyar gidansu ne ko kuma a'a kuɗi ne? Wallahi wannan kina buɗe zanda ɗinki ko flash ya ɗinki. Wallahi waƙoƙi zai ta turo miki da bidiyoyi. Ɗan iska ne. Ba abin da ake a garin nan fa, akwai sakacin malin liman a ciki. Wanda ba komai ba ne illa sharrin magabta. Alamu sun nuna maƙiya za su ci nasara a kaina. Da na ga fuskarka, sai na tuna fatanyar da ne noma bara. Allah malam. Alƙur'ani. If you forget your science, shi wasan yi ordinary ciwo like Bahaushe. Revelation, tattaruwar mutane da haɗuwa da zanga-zanga a je a tayi hankali. Ina ɗaya daga cikin wanda aka sa hannu aka fara a Nigeria. Ina da damar da zan iya sa a ɗaure min kai a yanzu. Ka ce lokacin shan jini ya yi. Dama na daɗe ban sha jini ba. Yanzu Alhaji Garba shi ne Alhaji Abubakar? Shi ne dai Garba Garus. Abubakar, ai Garba kenan. Abubakar Garba kenan. Maliman, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To in dai ku haka ne, in dai haka ne, Garba Garus shi ne baban yar kabila. Ban gane ba. Ke neman abinci, ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma tattara ina ina ba in koma gurin yar kabila. Ok, to za mu za mu. Ai ne a duniya na san ka ke za ma tsuntsun kaya. Daɗi nake ji. Da na san ki da ma tsuntsun kaya shi ke ta turawa ta ƴan ta masu bal. Ta masu wayar zamanin. Alhaji to yanzu. Da ke zai fara barauzan. Thank you.
halak ina kai wadar abila tana daba mun esta esmul malayarinya wow wow haka dai waje daga cike ba ina zan ki danga san kawo kowa fuska an da dogo wallahi kake yayi ni daga an turo ka kazo kai magana daya biyu kurin kuma yake zake kai tanzu ba kai tanzu ba eh to sunan kanin baban mu ne ai yar kabila wata ita tace wadda garba garus da kaba yanda kamar yanda ka ba mu labarin ne ita ce wanda ya je yaudara a can ya gudu ya batta yanzu yar kabila ta biyo ta biyo shi oh my god ina malam faisal na'am ina fahince ku na'am so kuke ku ce mini ba hausa yar baba garus ce kenan tabbas wannan haka zance ne to ai kuwa aiki ya kwana eh in dai kuwa ba hausa ya gidan baba garus ce to aiki ya kwana dan an saki baki faisal ai ku an saki baki faisal ah ai ku an saki baki faisal wata ku